Alright, to ga wannan bidiyon zai yi bayani akan testnet. To kana buɗe wato Tikcoin ɗinka, sai ka zo inda aka rubuta wallet. Ka zo nan ƙasa, na ganin bari in yi amfani da pointer. Ka zo nan ƙasa ga inda aka sa wallet sai ka taɓa ta. So da zaran ka samu taɓa wallet gani, yawwa. To dama sai ka zo ka kalli nan wajen kafin ka shigo. Ka kwafo wallet address ɗin wanda za ka tura mawa. Yanzu ga shi nan na taɓa, kuma zan je in taɓa inda aka rubuta send tokens. Yanzu nan zan je in taɓa in tura mishi. Yanzu ga shi nan na zo, sai ka yi pasting a nan gurin. Sai ka taɓa paste. Na kwafo dama ga 10 nan ko kun ga 10. In ba ka son 10 za ka iya tura ka sa 12 ko wani abu makamancin haka, ko 1000 ne za ka iya sa ka tura. Sai bayan ka yi haka ga inda aka rubuta send now sai ka taɓa shi. Yawwa, to yanzu na taɓa send now ko send now ga shi na ya tafi. To kun ga ka riga ka tura mishi kenan. Kai ma in kana so a tura maka ga wajen da za ka taɓa nan gurin. Sorry, nan gurin. Nan kenan sai ka kwafi wallet address ɗinka. In ka kwafa sai ka lallaɓa ka je wurin da shi wanda kuke maganan da shi sai ka tura mai. Yawwa, ina ganin wannan ne sai ka yi pasting kai ma domin ya turo maka sai ka mai magana. Kai ka san dai yanda kuke tattaunawa da abokin wannan ɗinka. To akwai abubuwa da dama. Yanzu zan nuna daily task. Ka ga nan shi nan ake ce ma daily task. Wayannan daily task ɗin suna ƙara ma mutum gudu sosai idan yana yin su. So bari in taɓa yanzu. Ga shi nan shi ne wurin yin su. So ba nan nake so in shigo ba. Bonus and reward sai kamata in shiga ko? Don saboda wayancan daily task ɗin, bari in shiga daily task ɗin in gani. So gaskiya har yanzu ba su riga sun cika ba. In progress. Har yanzu babu wani task da ya cika. So kun gani dai. Mutanenka ne wayanda ka gayyata. Yawwa ka gan su nan. Inda aka rubuta first partner ga shi nan. Wato wayanda ka gayyata na farko su ka gayyata direct referral kenan 39. Wayannan kuma wanda ka gayyata na biyu kenan. Wayanda ka gayyata suka gayyato maka to su za su riƙa kawo maka suma. Wannan kuma su ne na uku. Yawwa, nan shi ne total ɗin abin da ka gayyata na ɗaya har zuwa na uku gaba ɗayansu. Da na so a ce na yi bayani sosai to amma gaskiya wannan wurin bonus ɗin sun ɗan ba da wahala. To abin da ya kamata a lura a nan shi ne in ka je daily task ɗin nan duka ka cinye. In ka zo claim reward kamar nan wajen inda ya cika. In ka zo claim reward a nan to za su baka wani code. Kana copy code ɗin sai ka ɗora shi a nan gurin. Sai ka zo nan. Sai ka zo my bonus ɗin nan ga shi nan. Sai ka zo bonus and power up. Sai ka ɗauke shi bonus and power up. Yawwa ga shi nan. Code ɗin sai ka copy kai pasting ɗin shi a nan gurin. Sai ka danna redeem. Shi kenan ka yi activating wannan bonus ɗin ke. Yawwa, abin da na manta ban nuna ba shine kamar yanzu kana nan wajen ko idan ka shigo kamar nan wurin inda aka rubuta my bonus ɗin nan. Yawwa akwai wurin da za ka je ka claiming bonus. Yawwa nan wurin. To a ƙasa za ka ga wurin activate bonus. Duk bonuses ne za ka yi ta yi. Kun ga wannan yanzu sai ya yi kusan second 30 sannan ya gama. So yawwa to kun ga yanzu ya gama kenan. Sai ka ƙara zuwa in akwai wani kuma ka ƙara activating. Yawwa ga ɗaya shi ma sai ka ƙara activating. Yawwa sai ka jira shi ma sai yawwa to shi kenan kun ga shi ma ya gama. Duk sai ka dudduba su ka ga babu wani bonus. Yanzu wannan ina ganin saura nan da awa 3 kenan. Zan ƙara yin wani ina bukata. Wannan ma awa 3. Wannan kuma sai awa 24. Ga su nan guda biyun nan. To wannan shi ne Allah dai ya bamu sa'a sai mun sake haɗuwa wani bidiyo.